أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallo, ina mana sallama irin ta addinin Islama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Illar shan maganin ƙwaya ko tablet ko capsule ko ruwan maganin gargajiya wanda aka haɗa shi da ƙwayar bature domin ƙara girman azzakari ko tsayi ko kuma daɗewa wurin yin jima'i da iyalanku na aure. A hirɗinka ɗan uwa da yin amfani da waɗannan abubuwar gaba ɗaya, gara ma a ce baka sha ba, ka zauna haka naturally yadda kake, to ya fiye maka alkhairi da shan waɗannan ƙwayoyin bature. Illar farko da ake tunanin ko bincike ya tabbatar da zai iya haifar maka da shi ita ce, zai iya kawo maka sabbabi na matsalar ciwon zuciya, domin an takura wa zuciyar tana yin aikin da bai kamata ta yi ba. Idan tana aikin da bai kamata ta yi ba, za ta samu bugu ba bisa ƙa'ida ba, sannan jininka zai rika haurawa saman ƙwaƙwalwarka, kaga ƙwaƙwalwarka za ta samu matsala. Ba shan ba ne lokacin da ka sha maganin ko ƙwayar bature za ta mai da kai 100% a lokacin da ka sha, amma daga lokacin da ya sake ka ya kammala aikinsa kwana 1 zuwa 2, to kar ka manta zai mai da kai ƙasa. Idan dama kafin ka sha ƙarfinka bai wuce 50 ba, to lokacin da ka sha ya mai da kai 100%, in ya tashi rabuwa da kai kar ka manta ba iya 50 ɗin shi zai ɗiba daga jikinka ba, zai iya ɗibar 60, kaga ya rage maka 10 daga ƙarfinka na gaskiya. Daga nan kuma kana ci gaba da sha yana zabtare ka, to hayyan koma ya tamike maka azzakari, ya zamto cewa ba za ka iya komai ba sai ka sha ƙwayar bature. To za a kai lokacin da ko ka sha ƙwayar baturen fa ba za ta yi maka aiki ba, saboda ko dai shekaru, ko ya buga maka zuciya ya haifar maka da ciwo, ko kuma ya ɗora maka hawan jini, kullum kana fama da ciwon ƙeya, ciwon kai ta ƙeya, jiri na ɗaukan ka, ya kashe maka jijiyoyin gaba, ya lalata maka jijiyoyin jiki, ta yaya za ka iya yin saduwa? Babu wani magani da dama ake maganar cewa wani maganin gargajiya da za ka sha yanzu minti 2 ko 3 ya fara maka aiki, to a ƙarya ne, akwai ƙwayar bature a ciki. Wajibi ne mu faɗa wa kawunanmu gaskiya, amfani da sinadaran da ke da alaƙa da ƙwayan bature mu aje, mu koma itatuwanmu na gargajiya waɗanda suke da asali da tushe da mahanga a addinance. Tarbiyya na addini ya ba mu dama mu yi amfani da su, ba za su cutar da mu ba, kuma za mu more su. Na farko dai, maimakon ka yi amfani da capsule ko tablet, ɗan uwa ka zo ka nemi abin da ake cewa kimba, wanda wasu sun santa wasu ba su santa ba, akan kira ta da negro pepe. Kimba kaɗai ta wadatar da kai domin samun ƙarfin da ya dace ka yi saduwar minti 25 ko 30. Kar ka matsa wa kanka sai ka sha ƙwayar bature ka yi saduwan awa 2 ko awa 3, wannan ba tsari ba ne, ka wuce iya ƙarfin da zuciyarka za ta iya aiki. Akwai mutanen da ko ba su sha magani ba, naturally haka Allah ya halicce su, in kana cikinsu shikenan, in baka cikinsu kar ka matsa wa kanka. Yawan shan waɗannan ƙwayoyi
yana haifar da prostate cancer, toshewar ramin kwararan fitsari. Ƙwanson fitsari na iya toshewa, ka kasa yin fitsari, kai ta ihu ya kumbura maka mara, ya rikita ka, yana iya taɓa maka ƙodarka, yana iya taɓa maka zuciya, yana da matuƙar hatsari. Mu koma ga itatuwanmu na gargajiya, sai dai idan za a amsa to a yi ƙoƙarin ansan magungunan wurin ƙwararru waɗanda suka san itacen kuma suka san maganinsa, suka san ayyukan shi da ya kamata, sannan su baka resho da ƙa'idojin da ya kamata ka sha maganin kafin ka sha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga waɗanda suke da buƙatar magani wanda ya shafi na wannan matsala, to suna iya tuntuɓan mu a nambar mu ta 08026119014 domin ƙarin bayani ko wata tambaya. Idan kana da shi, kana iya kiran Dr. Maina Herbal Clinic wanda ke nan jihar Kaduna a nan Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu albarka.